Abdul1 TV. Salamu alaikum, barkanku da kasancewa da wannan channel tamu ta Abdul1 TV. Kada ka manta don Allah, idan yau ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun saƙonninmu da zaran mun dora. 1, 2, 3. Na'am. Shumi da na gwanja mu ne ke wake masoya. Amarya da ango jifa da ke fasa gayyar gida. Kai mai tunkwal amarya ina angonki. Aure ya dauru kina da mukullai bude gida. Soyayyar ku dama karshen zance kawai ku shige dakin ku. Rabuwa da iyaye ya nuna kun san kanku. Kalmomi da ku saka su cikin tsarin ku. Idan kun je dakin ku an gokar da kamanta kulle gida. Aure garza ne dan gasha na takawa. Yan mata ma gasu ya fara da baka kyawawa. Manyan mata na nan daga zaune suke takawa. In sun miƙe ma kuɗi ne suke liƙawa. Dangi har da gawaye ana tarawa babu gargada. Abdul1 TV.